zafi na ɗauko tafiyar zuwa wurin abban shamsiya, duk da na san raja da san manafintin kausun bar mu hanya zuwa fadar kairul anbiya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وقال الله تبارك وتعالى في القرآن: ولقد جعلنا في السماء بروجا وزيناها للناظرين. وكما قال الله تبارك وتعالى أيضا في كتابه العظيم: تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. الحمد لله الذي فضل بني آدم بالعلم والعمل به على جميع العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد العرب والأجمي وعلى آله وأصحابه نبي العلوم والحكم. وبعد الأمة الدنيا من البركة بركة مدونة اللوكة كنا ترى الماجرون في أسامة النبي وأن يشابك أمك بياني أكن أورا ركيد كما برجي kuma karatun hadisi manzon Allah a wannan da tamu ta masana tauraron dan adam. Idan wannan ne zuwan ka na farko ka danna mana like sannan ka danna subscribe. To insha Allah rabbi yau zamu like da subscribe, wannan zai tabbatar mana cewa lalle kuna jin dadin abin da muke kawo muku, kuna fahimta kuma kuna dan karuwa da shi koya. To Allah ya bar mu da annabi, Allah ya ba mu dacewa. Yau za mu kawo bayani ne akan burjin macen sauro fuska ta ɗaya insha Allah. A bidiyo na baya mun yi bayani akan macen sauro, wato ainihin mun yi bayani akan macen sauro gundarin burjin. To yau za mu bayani akan fuska ta ɗaya. Burjin macen sauro fuska ta ɗaya ita ce wacce tauraron Uɗari ya dube ta, wacce aka haifa a kwanaki 10 na farkon burjin sauro kenan. Tauraron Uɗari ya dube ta takan zama mace wankan tarwaɗa, ta karkata zuwa launin fara haka. Sannan mace ce mai baƙin gashin kai sosai, Allah yakan hore mata baƙin gashi tas sai ga gashi yana sheki. To sannan kuma mace ce tana da ɗan tsayi kuma tana da cikakken naman wato ainihin jiki. Tana da ɗan tsayi kuma tana da cikakken naman jiki, ma'ana za a ganta yar mai ɗan ƙiba haka, ba wai siriri a can ba. Za a ganta barkalla masha Allah. Sannan mace ce mai tsawon wuya amma ba can ba sosai. Sannan kuma mace ce mai kyawun fuska. Lallai macen sauro fuska ta ɗaya mace ce mai kyawun fuska da kuma idanu. Sannan kuma Allah yakan hore mata zurfin tunani. In dai ta yi tunani mai zurfi ta hango abu, to insha Allah rabbi za ka samu zai wahala a wuce zatanta. Macen sauro kenan. Allah ya musu baiwa daban-daban wanda dai za muke kawo bayani a takaicen da za a fahimta. Kuma mace ce mai cikakken hankali sosai, za ga tana da hankali da girman mutane, ta san ya kamata. Amma dai sai dai halin mata yi da ba a rasa. Wannan Allah ke Allah ya ba mata da gaba ɗaya. Sannan kuma akan same ta wato ainihin a lokacin da ka fara ganin macen sauro mai fuska ta ɗaya. A lokacin da ka fara ganin ta a karamaka Allah za ka ji ka natsu da ita sosai. Za ka ji ka natsu da ita saboda suna da ƙoƙarin zuwa neman mafi yawansu. Za ka same da ilimi ko na addini ko na boko, kuma sami ta mata da mutane. Kuma ga ta ƙwararriya ce a kowace iriyar sana'a, za ka ga ta iya sana'o'i daban-daban irin na rayuwa. To Allah ya ba mu dacewa. Sannan kuma duk sana'an da ta yi so ɗaya ko kuma aka yi so ɗaya a gabanta, ba ma sana'a ba, komai aka yi so ɗaya a gabanta, to insha Allah rabbi za ta iya maimaita shi ita ne. Allah ya hore mata wannan baiwa mata saboda kenan dai fuska ta ɗaya ita muke bayani. Kar ka manta, in wannan shigon ka na farko ko hajiya wannan shine shigon ki na farko, ki danna mana like sannan ki danna subscribe. Wannan shi zai tabbatar da cewa kuna jin daɗin bidiyon da muke kawo kuma kuna amfana da wasu abubuwan daga ciki. To mace ce mai lamsassun idanu, sannan kuma za ka ga wato ainihin ana yawan yi mata hassada. Duk abin da take za ga ana yawan yi mata hassada a rayuwa a cikin dukkan al'amuranta. Kuma ana yawan ɓata mata suna, ana yawan ɓata mata suna a wasu wuraren, ana bari wasu maganganu marasa daɗi a kanta. Ana dai ɓata mata suna, an dai gane me ake yi da ɓata suna ne. To ana ɓata mata suna gaskiya ta kula. Kuma mace mai wannan burji to ta nemi maganin baki gaskiya, saboda wannan ɓata mata sunan da ake yi to kuma zai iya yin tasiri, don wani bai yadda ba wani zai yadda, kuma sai ya faɗi wani abu a kanta. To wannan gaskiya yana da kyau ta nemi wato ainihin maganin baki. To muna kan bayani akan macen sauro fuska ta ɗaya.
sannan kuma ana yawan faɗin munanan kalamai a kanta. Lalle ana yawan faɗin munanan maganganu marasa daɗi a kanta, sai da dage da maganin baki da kuma dage da addu'a. Sannan macen sauro fuska ta biyu takan haɗu da wato ainihin wata iriyar jarabawa na rayuwa, tana haɗuwa da jarabawa daban-daban a rayuwa. Allah ya kamata wani jarabawa a rayuwa da su ɗaya babba, kuma idan ta haƙuri da ta to insha Allah kuma shi ke. To har yau dai muna kan bayani akan burin macen sauro fuska ta biyu insha Allah. Sannan malamai suka kara da cewa takan haɗu da jarrabawa a rayuwa wannan na faɗa, sannan kuma za a dinga yawan tuhuma da abin da bata aikata, ma'ana za a dinga mata ƙazafi ka gaskiya dai wannan rayuwar akwai ƙalubale akwai kallo. In kana da mata mai irin wannan burji ka nema mata dafa'i gaskiya da maganin baki, a nema mata maganin kambun baka da na ido, ko kuma ta nema da kanta ido ta wannan bidiyon. Sannan kuma wato ainihin a ƙarshen aka yi mata ƙazafin kuma za a ga Allah ya kan fitar da ita, Allah ya kan tsayar da ita da ƙazafin da aka yi mata. Kuma sai dai macen sauro ana ji miki tsoron sharrin wata bakar mace. Lallai akwai wata bakar mace wanda a rayuwa ba ki kula ba za ta iya kulla miki sharri a rayuwa, wanda kuma sharrin zai iya binki kuma zai yi tasiri sosai, mutane za su yi ta. Za ta dinga shirya miki makirci iri-iri wanda idan ba ta tashi tsaye ba gaskiya dai zai zama shine masu rushewar rayuwar ki gaba daya. Macen sauro kenan fuska ta daya. Kin ga dai kina da bayan mini bayani a baya, to a kula da adalci kuma da addu'a. Wani lokaci kuma za ka ga tana magana sauri da sauri, macen sauro wani lokaci kuma ba ta tabbata akan hali guda ɗaya. Ka ga ta a cikin wannan halin gobe ga ta canza da gashi dai za kuma gobe ɓacin rai. Allah ya kiyaye. Sannan kuma tana da gaggawa akan duk wani abu da take nema. In tana neman abu za ka ga da gaske take, tana sauri Allah Allah take ta samu abin da take nema, ba ta son jinkiri. Kai ma ka san kana da mata mai wannan burji, kaga tunda ka san ba ta son jinkiri sai ka dinga kokari in kace tana buƙatar abu to inda bai karfin ka ba a dinga kokari ana yi musu, saboda in baka mata wata wanda zai mata. Yan uwa kuma ku dinga kokari kuna daukan ɗawainiyar kallon ku ne musu duk abin da ya kamata. Dan kana da kanni in ba ku daukan ɗawainiyar su a gida za fa su zo da samari su musu, wasu kuma samarin har ga Allah za su yi musu wannan abu ne ba dan Allah ba, dan wata manufar su akan su, shine za ga samun bata yara. To saboda me a gidansu ba a yi musu ba, amma da a ce an musu abubuwan da ya kamata a gida, duk da dai wata mace da binta ne, amma an tsaya an yi abin da ya kamata a gida sai ka ga in ma wani ce zai mata sai gabata su ba shine a gaban ta ba, saboda me ta san duk abin da take bukatar za a yi mata a gida. To da Allah iyaye da kanni adiyai da kuma kanni ma masu yan uwa mata a dinga kulawa. Allah ya ba mu dacewa, Allah ya bar mu da annabi. Sannan macen himlu wato tana da ni'ima sosai wajen mu'amalan aure. Allah ya tana da ni'ima sosai ba kaɗan ba. Fuska a macen sauro kai fuska ta ɗaya, kuma tana mu'amala da manyan mutane sosai. Za ka ga manyan mutane suna sha'awar mutane kuma suna son aurenta, in Allah ya sa a cikin gari take ko kuma dai a wani guri gaba ɗaya. Da kuma shugabanni su ma za ka ga suna son mu'amala da ita. Sannan kuma takan samu sana'ar hannu, lallai takan samu wata sana'ar hannu wanda kuma za ta dace da rayuwarta sosai. Za ka ga sana'ar da take Allah ya karɓa tana samu sosai daidai gwargwado a ciki. Kuma insha Allah rabbi ba za ta mutu ba ce cikin rahamar ubangiji da kuma rufin asirin Allah da kuma rahamar Allah. To alhamdulillah wannan burjin macen sauro ta ɗaya sai kuma fuska ta biyu insha Allah rabbi. Ku ci gaba da bibiyan mu a wannan daga ta mata masana'antar ɗan adam. Kan kuma ta kuna tare da almajirin ku sa mana annabi ga duk wanda ya kalli bidiyo wannan bidiyo ta mai albarka. Ina fatan ina barin ku da wannan kafa uku da kafa da jalabi. Allah ya mana da Allah ya kiyaye duka sharrin masu sharri. Sannan kuma ina so a sa bana addu'a Allah ya masa rahama, Allah ya gafarta masa, Allah ya ci kansa.
sannan mahaifiyata ita kuma Allah ya ƙara mata lafiya, Allah ya raba mu da ita lafiya, sauran duka yan uwa su ma Allah ya raba da iyayensu lafiya, wanda kuma irin yana mahaifinsu ya riga shi nan gaskiya to Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta musu gaba daya, mu kuma Allah ya sa mu cika da kyau da imani, Allah ya mana gafara, Allah ya mana afuwa, iyaye kuma wanda suka rage Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya raba mu da su lafiya, Allah ya ba mu damar kyautata musu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka hamidum majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin. Sai kuma mun fuska ta biyu insha Allah.